ke so daɗi ya sani zama haƙuri. Allah mai haƙuri. Allah ka yafe mana zunubanmu Ubangiji, mun tuba da abin da muke aikatawa. Allah kaka kama mu da laifin wawayenmu da suke yi a cikinmu. A ce bidiyo ya kai har mace tana kwance kan mace ku sake shi a TikTok. Wannan wani masifa ne. Ruwanku ne ku kyautata wa kanku. Ruwanku ne ku tara tilin zunubanku ku je mawa Allah da shi. Amma ku sani ya ce zai mana hisabi ranar gobe kiyama ɗaya bayan ɗaya. Ba ruwan Allah da sallarka. Kai za ta amfana. Ba ruwan Allah da zikirinka, kai zai amfana. Haka sabanka ma da kake aikata mawa kai zai amfana mawa, ba ruwan Allah da shi. Amma a ce duk mazan da suke duniya nan a ce sai mace ta nemi mace yar wata, wannan musifa, wannan bala'i, wani irin rayuwa ne wannan? Kuma ku ɗauko shi ku sako shi a TikTok saboda tsabar rashin mafaɗi. Yanzu fuska ma ba za a ji kunya, mutum ba zai ji fuska kunya kai, la haula wala quwwata illa billah. Allah ya shirye ku, ya shirye mu baki daya.